ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقتلوكم فيه فإن قتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الله أكبر ورحمة سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الذين كانوا حكاما عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقتلوكم فيه فإن قتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله bamu bada godiya ga ubangijin Allah madaukakin sarki ina nada sira da amincin Allah zuwa ga manzon gaskiya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina gaida dukan ku baki da majiya da mabiya da masoya na sautu sunna Europe ina ce muku dan wanku ni a Sheikh Fufana Idris yau rana wanda take dace 22nd yana mini 22nd na wannan wata June wanda take dacewa da June 2018 wanda take dacewa da watan Shawwal nan yau shine 7 daidai sati daya kenan a watan Shawwal 1439 ina nan tare da ku a bisa kan wannan sautin sunna Europe mai albarka ina gaida dukan shayagabannin mu da technical board the executive members the executive board the secretary mu Sheikh Nuruddin ina gaida kai ina gaida Malam Bature barakallahu fika wa ayyadaka Allahu bi ruhil qudus ina gaida danwamu Sheikh
Saifullah, ina gaida kai, ina ce Allah ya kiyaye ka, Allah kare rayuwanka. Sannan ina gaida danwa ni da shi mun fira yanzu nan. Gaskiya nayi rashin gane sunanka saboda na zana sunanka ni a member of Sauti Sunna, fa samihni ala hada. Wa barakallahu fikum jami'a. Ina gaida dukkan ku da kuke tare da mu yanzu nan. Zance ni a gurguje zan yi ta ngunta ta game da zancin da ta faru. Ni ne wanda na fara fito da wannan magana, na yi ta a cikin azumin da ta wuce. Ba topic ni a dunkule ko kuwa ba topic ni a shirye na kawo ba wannan video da ta wasu game da shan rubutu. Video na da ta wasu game da shan rubutu ba topic ni da na kawo shi kan sai ba. Ba wani shirya ni topic na kawo shi ba a cikin karatun tukanmu ne. Can I have this qira'a after the program insha Allah? Dan does insha Allah. Contact me and I'll send it to you insha Allah on my WhatsApp. So does Dillinger ka contact ni insha Allah. Zan aiko maka dan wani kenan, amini na, aboki na, yayana, kanina, aboki na, malamina, almajirina, duk komai ka kira ambassador na Muhammad Abdul Hafiz. Allah ya kara mai albarka wanda yake ina fariya da shi sosai. Dukan mu akasangana muna fariya da shi don irin alkhairin da Allah ya bashi na Qur'ani. Don zaka ji yana karanta Qur'ani sai kace ko dai wani balarabe ne. Ashe ba larabawa kadai Allah ya ba murya ta karanta Qur'ani ba. To Allah ya ba dukan yaron kowa haka. Don haka wannan topic nan da ta kawo kasassaba ta jacece ku ci a cikin social media game da shan rubutu wanda muka yi ta tafsiri nake yin a Ramadan. Don haka ba zance ne wanda yake kai tsaye na kawo shi ba a cikin tafsiri ne, a cikin tafsiri ne. Aha, haka wannan nake son jama'a duka kowa ya gane a cikin tafsiri ne magana ya biyo cikin muka yi zance ne kawai mashal hal ay marra sahab kamar da ka san girgije na wucewa muka yi magana muka sake shikenan. She wandan wa daga South Korea mai suna Naza Balak, shi ya doki wannan bidiyon, shi ya gunta shi daidai tafsiri na 1 hour 30 minutes ne, amma shi ya fidda wurin nan kawai kamar minti 5 da muka yi wannan bayani game da shan rubutu da irin kasassaban da ke cikin muka yi bayani game da shan rubutu da irin kasassaban da ke cikin da irin yanda mutane suke gamawa da irin yanda mutane suke hadawa da shirka da babbako da bokanci da sauransu game da batun azana rubutu asha. Zancen da nayi kenan bayan nayi wannan zance da shi ya fidda wannan minitin ya wulgo da manufa mai kyau, da manufa mai kyau shi ya bude ya jefo shi. Ai kaji magana na da kyau nace da manufa mai kyau. Don aka daga baya shi aka samu wasu bayin Allah da suma suka doki wannan video nan da shi yayi shi na minti 5, sai su suka gunta shi kuma har zuwa minti 1 da kaman seconds daidai yanda dai dace da abinda su suke so. To yanda suka yi kenan su ne wa su ne ɗan darika Tijaniya da mabiyansu da wawaye a cikin su suka yi wannan abu, shi suka wasar da wannan video kan cewa Fufana yayi fatawa cewa zai yi asha rubutu. Wannan kuskure ne, ba daidai bane, ba gaskiya bane. To haka yau ina kara nana ta kaina a bisa kan wannan tashan nan namu, bisa kan wannan Sauti Sunna namu, wanda nake kara cewa ba fatawa Fufana yayi ba. Fufana bai fatawa ba, kyalla wa alfu kyalla. Fufana bai fatawa ba,
innama fufana ya kwalkwalo fata wanda malum masuka yini shi yayi zancen shi. Da haka idan da aka yi adalci a cikin magana, idan da sun yi adalci a cikin wasan da wannan video, da maganan ba ta kai haka ba, da kamata yayi inda da su wasan da wannan video su sake shi daidai kaman yanda shi wannan samari ya sako minti 5 na bayani game da kasassaban da ke cikin, game da shirka da haramci da ke cikin azanar rubutu a hada da kashin kadangare, maniyin namiji, a gama da maniyin namiji, a gama da ababai, a sha, wannan haramu ne, wannan shirka ne, duka ina cikin wannan video na 5 minutes. She suka fidda wannan duka gefe, she suka kawo wanda su suke so. To kagan wannan ba daidai bane, wannan cin amana ne, don me? Don addinin Annabi Muhammad addini amana ne. Don abin da muke yi muna isar da amana zuwa ga me, zuwa ga musulmai ne. Allah zai tambaye mu a ran tashin kiyama, babu shakka. Duka mu sai Allah ya tambaye mu a ran tashin kiyama, dukkan limaman musulunci da malumman musulunci da kuka gani. Don haka zaka gan topic ina nace ina zance da malumma da almajirai makamantana, sa'annan da wise among us, ai da masu ankali da masu wayo na daga amawa, na daga amawa, ai bi ma'ana kuma biya. Don aka zancen ba taka bane, zancen ba taka bane, zancen almajirin taka ne da malantaka. Shi ka ja baki kan shiru, Allah sa mu dace. Zance na riga na yi zance da yawa, amma yau short clarification ne zan kara nana ta, sannan na nuna ma mutane ta wata bangaren da ya cancanta. Kamar yadda na fadi da zu, fufana bai yi fatawa ba, ka fahimta. Fufana ya doko fatawan malumma ne, fatawan malumma ne a bisa kan ayi rubutu a sha. She na karanto malumma ta bangaren ga akan wanda ni nake a canda, inda aka tambaye ni bisa kan Alhaji Muda yayi interview na a masallaci na a cikin gidana, a masallacin bakin kofan gidana, da yazo yayi interview na, farkon tambayan da ya tambaye ni shine, malam ka taba rubutu ka sha? Shi nace mai iwa, nayi rubutu ni da kaina, na zana ayoyi na dai summarize mai kamar su Fatiha, Bakara, su Alif Lam da sauransu, amma a dunkule Qur'ani duka rukiya ne. To haka duk inda mutum da aka doko duka rukiya ne, Qur'ani duka shifa'a ne. Saboda haka she na ga mai direct forward, kuma wannan ayoyin da aka nuna ana kankaran tashi, aka zana cewa mujarrabun, kaman yanda Ibn Jibrin ya fadi. Zan zo karanto maganar shi, kaulu fadilatu Sheikh Abdullah Ibn Jibrin rahimahullahu, yanzu amma yayi wannan magana yana nan a rayo. Saboda haka shaka zana hafidhahullah, wa thabata an salaf qira'atu fi ma'i wa nahwihi thumma shurbihi aw iktisali bihi mimma yukhaffif al-alam aw yazilu, li'anna kalamullah ta'ala shifa, kama fi qawlihi ta'ala kul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Qur'ani kinam inji fadilatu Sheikh Abdullah Ibn Jibrin Allah jikan lahiransa, daya na daga cikin manyan manyan jigajigan malumman fatawa a matsayin shi a Saudi Arabia, wanda yake mun taba zuwa daura a can wurin shi daga Riyadh. Yana zancin a karanta Qur'ani a cikin ruwa a sha, ya tabbata ya dace, abu mai kyau ne a yi wanka da shi, yana tafiyar da dukkan na daga ababai na maita da ya sami mutum, ko hasada da ya sami mutum, ko masalijin, ko aljanni. Wa hakadha qira'a fi zait, yace ko kuwa a karanta cikin mai, aw duhun aw ta'am, ko kuwa cikin abinci ma, kuma shurbihi aw idhani, ko kuwa ana shafa wannan mai, aw iktisali bi, ko ana wanka da shi. Fa idha fa in na dhalika, fa inna dhalika kullu استعمال لهذه قراءة مباحة التي هي كلام الله وكلام رسوله ولا مانع أيضا من كتابتها في أوراق. كاجا بين ابن جبرين يتي
yace wala mane yace babu damuwa kuma idan an zana shi fil awraq a cikin takaddu kaman haka to wannan fatawa ne a wurin su fatawa ne a wurin su yace wala mane idan an zana shi haka a cikin takaddu wa nahwi thumma yattasil wa yashrab ma'uhu shi yace sa'annan ya wanke shi ya sharuwan wa sawa'un kutiba mima'u aw za'faran yace koda azana da ruwa aw za'faran ko kuwa azana shi da za'faran aw hibr ko kuwa tawada tawada aw hibr ko kuwa tawada fa inna dhalika dakhilun fi qawlihi la ba's bil ruqya ma lam takun shirka kadan ibnu jibrin inda yayi istinbatin shi yace wannan duka baki da azana da tawada ko kuwa da zamzam azana a bisa kan takadda asha la ba's yace babu damuwa duka yana shiga karkashin zancin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda yace la ba's bil ruqya annabi yace babu damuwa da ruqyan da dai babu damuwa ba masala da ruqyan da dai malam takun shirkan idan shirka bai shiga cikin ba idan shirka bai shiga cikin ba to kagan da azana da tadawa ko tawada ko za'faran zan nuna maka za'faran yanzu nan ga za'faran wannan ake kiran za'faran za'faran ke ga gashi nan za'faran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace malam takun shirka ai idza kanat bil ayatul qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya wallahu a'lam in ka koma cikin fatawa na zahabiyya game da ruqya zaka samu wannan zanci kagan zattutukan maluma kenan ash-sheikh muhammad ibn ibrahim al-sheikh na riga nayi wanga zattutuka duka shi kuma aka yi magana yace la yadhhar fi jawazi dhalika ba'd yace babu damuwa idan an ce an yi aka babu damuwa idan da zana aka haka shaykhul islam ibn taymiya shi kuma fadi ibn usaymin yace hadha al-amal jaiz yace daidai ne azana haka kan tawada da tadawa ko tawada ko da za'faran azana bisa kan allo ne ko takadda ko kuwa bisa kan plate ne sa'annan a wanke asha an yuktaba al-quran bimidadi yajuzu shurbuhu yace yayi asha thumma yuda hadha al-maktub fi ma'u sa'annan bayan an zana bisa kan takadda ka shi a saka shi cikin ruwa dan an saka cikin ruwa in ya fidda shi idza zala in ya fidda shi shi asha ko ai wanka da shi wa kad kana ba'du salaf yaf'aluna hadha yace wasu a cikin salaf salih suna yin aka wa yaf'aluna fil awani yace koko cikin kasake suna kan yin aka dun wannan duka mun riga mun zance wadanda suka bi ni a cikin sattutuka za su gan mun riga mun zance wa nunazzil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina fala yazidu zalimin illa wannan aya take nuna cewa an ya nemi shifa'a da qur'ani fa idza stashfa alaya alkarima yace la bas biha ba damuwa shaykhul islam ibn taymiya shi kuma ya magana wa nassa ala dhalika imam ahmad ibn hanbal wa min fi'lihi yace imam ahmad dan hanbal ma shi wannan aikin sa mane ya kasance nayi ya kuli shaykhul islam ibn taymiya yake cewa wannan ya kasance ibn taymiya ahmad dan hanbal yana yi don aka malumma da dama sun yi wannan zanci amma menene abin da ya kawo kasassaba daga cikin zattutukan mu kamin in shiga cikin wannan in dasa aya don wannan magana ta riga ta kare sauran masu kuwa da yan zanci ni na riga na gaya maka fatawa ne a bangaren su albani da mabiyansa haka nan kuma a bangaren su bumbaz da shaykhul islam ibn taymiya har su ibn qayyim da sauran su amma one question muke tambayan shine shin shaykhul islam ko albani masumai ne masumi ne shaykhul islam ba masumi bane don aka da samu malami kamar da na samu labari wani malami daga can kasar New York yana bayani cewa babu damuwa har cikin zance naji a audio gaskiya wallahi muyi majunan mu gaskiya muyi amana yanzu mu komo bisa kan ayan ni canda 14 good years ago na ga maka na rubuta har musamman randa ma za a aife min farkon dana sadda na rubuta wannan na ba iyali ta kasha da za'faran bari nuna maka za'faran in aka hada shi da ruwa yanda yake kasance za'faran kuma abu ne mubaha ai mubana ba haramu bane za'faran gashi nan ga za'faran ka ganshi
commenting nan kamar bar kamar bi ganga shi nan haka yake kaman orange cola haka gashi nan kaman orange cola zafaran kenan da na zuba to yanzu nan shi wannan zafaran she a mixing shi da ruwa kadan kaman zamzam a samu abin alkalami na zanawa she ana zanawa don haka wannan suke nuna suke ce laba asabiha laba asabiha ina gwada maka ne practically ayatul qur'aniyya ayoyi ne na daga qur'ani ayoyi ne na daga qur'ani wanda yake laba asabiha ina nuna maka ne practically wannan asawaki ne wannan asawaki ne ba alkalami bane balle kace ka fara har wayo yana cikin rubutu kaji sura Allah wannan kuma takadda wanda muke zana khutuba da shi ne gashi nan wanda muke zana khutuban mu da shi ne na dunkuli shaka na kara dunkuli shaka so tari dun wanda ya san khutuba na aka nake yi na samu paper takadda guda fudu kenan sai na samu takadda guda fudu gashi nan na samu takadda guda fudu shi nan ya zama mukaddima nan ya zama mawdu'u madmun mawdu' nan ya zama khatima nan ya zama addu'a yanda nake yin kenan shi raba shi to amma zamu yi ka ganshi yanda ake yi shi wannan za'afaran da na nuna maka da su sa'an nan garuwa zamu hada da za'afaran garuwa a voltic kenan garan voltic to gashi nan to bari mu haji voltic gefe na da sa ruwa kadan cikin garuwa kadan na sa cikin bari dan rage okay na dan rage ruwan kadan na kawo za'afaran ga za'afaran kamar yanda ka ganda su gashi nan na sa shi kadan cikin okay na sa shi kadan cikin bari mai da sauran nan okay to bayan haka abin rubutun da suke gwada malumman nan duka baki da suke gwada su ibn faymin su shekul islam su da sauran su da suka yi fatawa akai fufana bai kawo sababu fufana bai fatawa ba ako inda su fufana ke fatawa ako inda fufana ba su fatawa ako addini tawqifiyya ne al ibadat tawqifiyya to gashi nan okay she mu doko qur'ani to yanzu gashi nan don haka she gashi nan a doke shi mu doke wannan shine alkalami ne idan mun doke wannan alkalami ne shikenan yankuri na kan program shikenan gashi nan mun doke wannan alkalami ne to shikenan an sa shi za a zana kaga na somo shi gashi nan alhamdulillah muna fata kana gani alhamdulillah gashi nan rabbil alamin ka gani alhamdulillah rabbil alamin ka gani ana cikin soma wake nan ana zana arrahman arrahim ka gani malik yawmiddin gashi nan malik yawm ad-din ka zana shi daidai abin da suke nuna kenan yanzu an rubuta haka she ayyaya bayan an kare ya cika sai a saka shi abinda suka nufi kenan malumman ijtihadi suka yi jama'a na dai nuna ne ka gani malumman ijtihadi suka yi
amma ba masumai bane kuma wa muke bin annabi muhammad annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam muke bin don haka shi wannan zafaran da an kare an saka shi cikin ruwa she ka gani gashi nan misali da mu saka shi cikin ruwa da haka shi wannan sa gashi nan shi wannan rubutu abinda su bun ba suke nufi bayan an hada shi a saka shi cikin ruwa ruwan ya yau bari rage kadan mun gane gashi nan an saka shi cikin ruwa ya shiga bari saka shi da kyau okay gashi nan ana saka shi cikin ruwa an saka ya wuce okay abinda subun ba suke nufi kenan yanzu ganna na karanto ibnu jibril abinda ya fadi kenan gashi nan bayan an kare ina murfin shi ga murfin shi gashi nan sai a rufe murfin an rufe to hakan ga kaga yanda ruwan ya saki aha to zafaran ki cikin nan kaga yanda ya saki to wannan zafaran ki cikin amma ibnu usaymin yayi wani magana lokacin da aka tambaye shi game da arubuta ahad asaruwa sannan she ce kaman abinda yake soro ko abinda yake jima mutane soro shine yanzu takaddan nan da ya saura a cikin bayan dasha in aka juye sai yu takaddam la Allah yayi taushi she ga wannan takadda ya sa saura a cikin mutum ya sha duka ya tafi she ce wannan zai zama cuta ne ga mutum don abinda kuma zai zama cuta ga mutum addinin musulunci ya haramta ka kai su na farko kenan to amma kan plate kan allo najijiya dan wana a Sheikh Taufik Abdulrahman Kulusi yana zance ce attama allon nan ma da daman ma saka samu allon ma bala'i ne don aka sai aka ja ka fadi wurin malamin boka da safi da babbako allon nan no yake use ya zana da jinin hailan mace a wanke shi da wannan allon nan no kai ka zo wurin shi kaman azana maka fatiya da kulwal lahu bisa kan wannan allon guda da bisa kan wannan allon guda ake wanke da ruwan maniyi bayan an zana rubutu a wanke a sha da bisa kan wannan allon guda bayan an zana a karye kan kaza na ganda ido na an karye kan kaza jinin ana zuba bisa kan allo sannan aka wanke da rubutun duka baki daya kan ido na gani billahi la ilaha illa huwa to irin wannan she su ibnu usaymin suka yi fatawa la ba'sa biha amma fatawan su tambayan muke tambaya bayan ni na dawo bayan nake tambayan wannan ina ra'ayi da Imam Albani me yasa dun Albani yayi zance yace dun abinda sahabani yazo a cikin salafus salih shikenan yasa wannan malami da muka samu yana cikin wannan zance daga can kasar New York muka samu labari yana wannan zance gaskiya abin ya bani tsoro malami ne wanda yake yayi karatu khiriji ne na Jami'atul Islamiyya kai wannan zance khiriji ne na Jami'atul Islamiyya Madinatul Munawwara yayi wannan zance har da bada fatawan shi har da zucewa a bisa kan su Mamudu Gumi Abubakar Mamudu Gumi Allah ji kan shi ba hujja bane har almajirin Abubakar Gumi ma sun khalafa shi don me don Sheikh Ja'far Mamudu Adam almajirin Abubakar Mamudu Gumi Allah ji kansa haka nan kuma Albani ta Zaria Muhammad Awwal Albani ta Zaria almajirin Mamudu Abubakar Mamudu Gumi ne amma dukkan su baki daya sun khalafa ma malamin su don haka lokacin da malam kazo kana cewa mun da muka taso muna zafi kan wannan magana muna ce a bari karayi wai zafi ne kuwa ne ba kuwa bane wai ba aka hujja muka tabbatar bakan nan sabani ne sakanin malumma guda biyu duk baki daya malumman salaf ne don haka inde mun bi su bun baz muka bi su Sheikhul Islam Ibn Qayyim su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amma hadisin Ibn Abbas wannan mawkufu ne wannan an danganta ga Ibn Abbas ne kai malam ka sani malam a Jami'atul Islamiyya ka sani
do haka kaka tabbatun wannan hadisi sam a fidda ibnu abbas gefe aji ba daya a cikin sa bai wannan kuma ra'ayin ibnu abbas in dai ma ya tabbatar ibnu abbas balle ma ba haka nan bane don aka abinda muke kara cewa shine muke kara nanatawa sabani ne a bisa kan malumma na salaf to she albani shi yace imam nasiruddin albani yace in sabani yaso sakanin malumin sunna to shikenan mu yayi da ayan qur'ani wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah farudduhu ila Allah war rasul ya kari to yanzu mu koma ga Allah da manzonsa kaka ka muna istihadin malumma kaka yi batun fatawan malumma kuma wannan sabani kenan dun malam wallahi malam ka san gaskiya kamar da ni can da na sani na dawo alqaul alawwal lifufana wal an qaul althani lifufana annahu la yajuz alqaul alawwal lishakhfufana annahu yajuz la ba'sa biha madama kana madama malumma na salafu salih suka yi don aka ba fatawa fufana yayi ba fufana ya bi bangaren malumma wadanda suka ce babu damuwa fufana ya bi bangaren malumman da suka ce babu damuwa ne kai saye fufana ya dawo baya kuma yace ba ni tare da wannan malumma kuma na komo kan malumman da suka yi fatawa kaman bai dace ba menene na wace kin na farra adda kaina nan duniya da lahira don har inde su imam malik har inde su imam shafi har dai in wadanda kake cewa malam kace kaman ba mu kai su kwakwaran soyayyar sunna ba in son sunna ne sun fi mu son sunna he ikun shi Allah haka malam yace na ji shi da kunni na wai in dai son sunna ne sun fi mu son sunna in yakin sunna ne sun fi mu yakin sunna eh to gaskiya ne sun fi mu yakin sunna sun yi abinda ba mu yi ba sadda ma yayi hujja da wani fatawa na ibn taymiya a cikin saraka ya zana shi don me don tabbacin shi a bisa kan sunna to mu kuma komanta kwatantawa muke yi amma ba aiko muna da shekul islam ibn taymiya ba malam don aka baka da hujja wallahi baka da hujja mu komo kai fa in tanazatum fi shay'in albani rahimahullah da wannan aya ya kare sauran magana do aka mu mun doki wannan fatawa ta albani kai ne baka da hujja bumbazi ne bai da hujja ishihadi su bumbazi suka yi ishihadi su ibnu saimin suka yi ishihadi su ya sunan shi muhammad ibn qayyim al-jawziyyi suka yi ishihadi su imam ahmad suka yi walaysu bi ma'sumin ba ma'sumai bane sun fi mu yakin sunna na'am amma kuma ba ma'sumai bane awwal imam ahli sunna imam ahmad ibn hanbal gaskiya ne wannan tabbaci ne aka ne yake nan a rubuce shine farkon ma wanda aka fara kira imam ahli sunna wal jamaa amma ma'sumi ne ba masumi bane har malan kana kafa hujja da shi ba masumi allahumma inni as'aluka al-ikhlas fi hadha al-amal allah inna rokan ka allah ka roka kai muna arzikin ikhlas cikin wannan magana allah kai muna arzikin ikhlas cikin wannan magana Allah ka sa mu fadi da ikhlasi don kai kuma ubangijin Allah ka saka muna da alkhairi ya Allah mun tabbatar cewa wadanda malumma dukkan da nayi zancen su nace canda fatawan su nake bin kai la ba'sa biha kuma yajuz ishihadi su kai walaysu bi masumin kuma ba aiko muna da su ba wanda aka aiko muna shine annabi Muhammad ya kare don aka al'umman duniya duka su sani mu muna fatawa cewa ibnu taymiya imam ahmad dan hanbal bukhari muslim dukkan su maluman da suka jawaza ba su da hujja daga qur'ani ko hadisi ijtihadi suka yi qur'ani da hadisi wanne ya tabbatar kana ta hisnul muslim zaka samu annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake nunawa a neme sidr ganyen sidr gashi nan wannan sidr kenan ganyen sidr har bakin kofa bayan gida ne yake ganyen sidr wannan tabbacacce ne ya tabbata karanta hisnul muslim annabi ce a daka a samu kwaya guda 7 na ganyen sidr wannan ganye har aljanni ko aljanni utopia ma ina surun ganyen sidr aljanni utopia balle aljannin jama ko europe aljannin europe suna suro wanga sidr gashi nan sidr daya
biu uku fudu biar shida bokoi gashi nan ganyen sidir kenan na kidayo guda bakwai wannan guda bakwai ya tabbatar a sunnan manzon Allah za a dibiya sakanin dusi guda biyu ina tuna dan wana Abdurrahman Kulusi Abdurrahman Kulusi a Sheikh Tawfiq Abdurrahman Kulusi na Nurul Amin Akumasi muka ta samu sahabani da muke kare juna cikin karatu muka samu sahabani ne da shi nace zai yi adiba koda bakwai takwas amma maganan da yayi karshe she ce to ina ka gane Sheikh Fufana idan ka diba bakwai idan ka diba yafi bakwai ka diba goma ko goma sha daya wo saboda la'allan ruwan yana da yawa she ka diba goma sha bakwai la'alla kuma she bai aiki la'alla ka karanta Allah ya kisa albarka me yasa don ka khalafa sunnan annabi ka duba fa Allah daga Haji village muka yi wanga fira inda Sheikh Abdurrahman Kulusi ya tuna daga Haji village lokacin da aka zuba Haji village ake zuba su tamu nan ba Haji village susan daga Elwak nan ga aka zuba su don aka she muka yi zance kan ni da shi yace a Fufana bari mu daidai yanda annabi ya nuna shine kwaya bakwai manzon Allah yace ka zabe ga sunan ganyen sidir shi Hausa wake ce magarya ganyen sidir annabi yace kwaya bakwai she ka aje shi bisa kan dusi kanika bayan kanika yani ku sheka hada shi da ruwa in aka hada shi da ruwa ina da ruwan daban-daban na sai wasu guda biyu don ya zama practical gashi nan ga sabon ruwa ga roba na sai wasu ga sabon ruwa voltage kenan sabo wal gashi nan ban bude ba yanzu dan bude baki toyib shi aka samu sidar kwaya bakwai wannan kwaya bakwai muzo Allah yace sheka nika shi ina tuna ni da Abdurrahman Kulusi sai nace oh to shikenan gaskiya nayi ra'ayi kuma na doko azesi nayi ra'ayi cewa inda manzo Allah ya ce bakwai to kenan kar ka zabe ya kai takwas ko tara don waye ga ya maka la Allah ka zabe takwas ko tara ko goma ba zai yi aiki ba don aka zabe bakwai daidai yanda manzo Allah ya nuna maka da ifrat wala tafrit a kaka gete ko na da iyaka a wurin me a wurin tabbatar da sunnan manzon Allah yi gwadugudun naka shikenan tunda dai ya ce bakwai mu zabo bakwai she na ce ma Abdurrahman Kulusi kuma manzon Allah ya ce a hisnul muslim ka karanta hadisi ne yace she a daka shi karkashin me tsakanin duwa su guda biyu she na ce ma Abdurrahman Kulusi a Sheikh Tawfiq Abdurrahman Kulusi nace oho ni kuma nan ga ina ra'ayi inde manzo Allah ya ce a daka shi sakanin dusu guda biyu kenan wanda ya sa cikin blinder na zamani ya blinding shi ni ma bai yarda da wannan ba zai yi bai aiki Allahu akbar sunna kenan na annabi Muhammad shikenan muka yi sabani ta wurin muka dace kai bakwai ne tunda dai manzo Allah ya ce bakwai to kaka yi sanin gari ka zabe fiye da bakwai bayan kare dan bude voltage dashi nan gashi na nabu de voltage an samu guda bakwai an nika shi kan dusi an kare an kwashe an sa shi cikin haka an sa shi cikin bayan kare abinda malumman sunna suka ce wanda ya tabbatar daga manzon Allah shine yukra a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين sai a fura cikin ko kuwa a tofa furawa ko tofawa annafas haka zaka karanta ka kare kana shin kana shayar da yaranka wannan ba wanda ya isa ya ce ba daidai bane aka
nka hada da shi wannan daidai ne, in baka samu ba baka hada da shi ba daidai ne, babu masala. An fi son kuma a samu ruwan Zamzam ko ruwan Adare misali, ko ruwan Zamzam ko ruwa pure water, haka ai da shi, haka mu muke yin, haka muke ma yaran mu. Amma da aka tambaye ni ka taba rubutu ka sha, nace i wallahi na rubuta na sha, kuma na shayar da matana da shayar da yara na. Ce to fufana me yasa she kace ba ka wasu karayi banda hujja in ce mu kai kai, inde ma nayi na bi kan maganan su alba kan maganan su bumba da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu da su Imam Ahmad, kamar yadda ya tabbata Imam Ahmad dan sa Abdullahi ya ce ya gan ya zana, na gan baba na ya zana ya ba wani bai da lafiya sha, na gan Imam Ahmad farkon imamin ahli sunna wal jamaa. Tayyib, amma hujja ne? A'a. Masumi ne? A'a. E ya fi mu yawan karatu kai, ba ba ma kompe sunna shine kai su Imam Ahmad sadda kai musu duka bisa kan alqur'ani khalqullah am kalamullah yake yayi sayin daka su Imam Ahmad, don aka malam baba tun comparison sakali mu da Imam Ahmad bane, amma batun Imam Ahmad masumi ne? A'a. Malam kuma ka san a'a Imam Ahmad aka aika muna a'a, she Imam Ahmad ya fadi maka malam, da na so malam kai adalci lokacin da kazo kana karantawa daga can kasan America inda kake wannan zance, na so malam kai adalci kace su Imam Ahmad suka fadi alittafin su dun abinda muka fadi in ya dace da Qur'ani da Sunna ku kama, muka fadi in bai dace da Qur'ani da Sunna ba ku yarshi gefe ku kama wanda ya dace Qur'ani da Sunna. Malam da na so kai adalci ka fadi irin wannan magana, don haka Imam Ahmad dan hanbal ya fadi, haka Imam Shafi ya fadi, limaman duka baki daya, da na so malam kai ma Imam Ahmad dan hanbal adalci, eh kai mai adalci a wurin fadi wa wanga zancin shi, she malam ba kai wannan ba, eh malam ba kai wannan ba, baka fadi kaman Imam Ahmad dan hanbal ya ce idan na fadi wata fatawa ko nayi zance in ya dace da Allah da manzonsa ku kama, in bai dace ba ku yari, da na so malam kai wanga adalci ka fadi mu mutane irin wannan magana, kamar haka yace. To yau muna komo kan maganan Imam Ahmad dan hanbal, Imam ahli sunna wal jamaa, inda yace shi da kanshi yace haka. To inde yace Imam Ahmad, yau muna gaya maka kasancewa kai rubutu kasha kasha yadda wani Imam Ahmad ka gaya mana, annabi yayi, Abubakar yayi, Siddiq yayi, Umar sabon manzo Allah a gwada muna kwaya daya inda yayi. Imam Ahmad yace a'a, don wallahi in Imam Ahmad na nan araye ya ansa no, basu yi ba, ijtihadi nayi. To Imam Ahmad shikenan muna komo bisa kan magananka, ba raddi muke maka ba, akramakallahu malam Allah jika lahiranka rahimakallahu ya Imam Ahmad, ba raddi muke maka ba, hashana hashana an narudda ala Imam Ahmad, walakin naqul Imam Ahmad yaqul idan nafadi magana she magana na yayi karo da maganan Allah da manzonsa. Imam Ahmad kace muna mu aje naka ko mu kama na Allah da manzonsa ko? Imam Ahmad jazakallahu anna wa anil islam khaira kad qaddamta ma qaddamta fil islam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah jazakallahu anna wa anil islam khaira kad qaddamta ma qaddamta fil islam, Sheikh Ibn Baz rahimahullah kad qaddamta ma qaddamta fil islam, Sheikh Ibn Uthaymeen barakallahu fi hayatika wa nawwara Allah qabrak kad qaddamta ma qaddamta fil islam wa rahimakallah waja'alaka Allah ma'as siddiqina wash-shuhada wa ulaika hasuna rafika. Mu maka addu'a tundokan Imam Ahmad wanda malam daga New York kace Imam Ahmad tunda dai ya zana ba mu kai shi sunna ba, ba mu kai shi fahimtar sunna ba, lalle ne haka nan ne, amma muna doko maganar Imam Ahmad ta biyu. Imam Ahmad da bakinsa yace idan na fadi wani abu she yayi karo da Allah da manzonsa to mu bari. Oh, ashe Imam Albani yayi muna wannan aiki ya gama. Imam Albani yace me? Yace shi ya base kan aya wa intana zatun fi shay'in
farudduhu ila Allahi war rasul. Don aka Imam Ahmad ya ce mana rubutun da Imam Ahmad yayi dansa Abdullah. Imam Ahmad yana da da Abdullah yana da da swala dansa Abdullah yace wa ra'aitu abi yaktub, yace na gan babana yana zana ayatun min al-Qur'an wa yaski lil sakin, yabba wanda ke ciwo ya sha. To malam Imam Ahmad yace idan nayi wani abu ko na fadi wani abu yayi karo da Allah da manzonsa, ku barna wa ku kama na Allah da manzonsa. Don aka abin da nake fadiwa shine mun dawo kan maganar Imam Ahmad guda gudan inda malam kai hujja da shi, malam kai hujja da shi. Don aka malam Imam Ahmad ya ce idan maganar shi ko abin da zai yi yayi karo da Allah da manzonsa, mu barna shi mu kama na Allah da manzonsa. Malam don girman Allah kai ma Imam Ahmad bin Hanbal adalci yayi karo zanuwan da Imam Ahmad yayi ishtihadi ya bai da aya kwaya dai daga Qur'ani ko hadisi cewa annabi ya ce ayi ishtihadi yayi, kuma ya ce muna in yayi karo da aya da Qur'ani da hadisi mu barna shi mu kama aya da Qur'ani da hadisi. To mun bar Imam Ahmad ya kare, mun bar Imam Ahmad bisa kan wannan fatawa mun kama wa intana zatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, idan kuka yi gaddama da sabani. Kuma wannan fatawa kuma fatawa ne sabani, ikhtilafi ne, ba ittifaki bane. Malam kazo kana magana wannan ba ittifaki bane bainal ulama. Ash-Sheikh Qasim Bala barakallahu fika rahimakallah jazakallahu anna wa nali wa anil islam khaira. Don aka malam abinda nake fadi wa shine mu koma kan fatawan Albani, da mu koma kan fatawan Albani. Albani yace tunda dai mas'ala khilafiyya ne ba mas'ala ittifaqiyya bainal ulama as-salaf bane. Don aka idan salaf suka yi sabani menene mu namu, namu ne kawai mu kubutar da kanmu mu fita mu kama Qur'ani da hadisi ya kare, babu da wata nace kace kuma mu kama Qur'ani da hadisi. Don aka sabani ne tsakanin salafus salih na malumin sunna, isa mun koma kan Qur'ani da hadisi. Wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wannan shine magana ta almajirai da maluman ilimi, kamar yadda na fadi a topic nace zance ne lectures ne ta almajirai da maluman ilimi da masu hankali na daga mabiya. To amma kai dan da rika tijaniya yanzu menene naka a cikin wannan masala da wannan magana? Ka gan batunka bata gano ka ba, kai shuru don me? Don abinda zaka yi na ransa da Allah ka sai gaban Allah a kiyama. Kamar yadda na gan yau kan Facebook wani hadda ya kawo allo ne, hadda wani kenshi, hadda wani wo ya zana wo ya sha wo kaza, wallahi fa biha wa ni'ma, ba ruwana ba ruwan mu, mun wannan bai gano mu ba. Amma kai hankali, kai hankali jama'a mabiya, sauran ku mabiya wanda kuke jin mu, wallahi la khaira fina illam naqulha wala khaira fikum illam tattabi'u, wallahi ba al khairi tare da mu idan ba mu fadi muku ba, haka ba alkhairi tare da ku idan ba ku ji maganar da muke gaya muku ba. Don haka karshen zance na she na ci mun dawo kamar yadda kowa ya shaida mun riga mun yi wannan fatawa, mun dawo daga wannan zance na su nasu Ibn Taymiyyah nasu Ibn Uthaymeen, amma har wa yau har ai tashin kiyama malumun mu ne salafus salih ne, salafan wa khalafan malumun mu ne, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malamin mu ne, malumman mu ne, amma ba masumi bane. Wannan shine akidan Ahlus Sunna wal Jamaa, kowa ba masumi bane shi annabi Muhammad. Don haka tun da dai har manzo Allah bai yi ba malam ba batun ta da jijiyan wuya bane, kamar yadda muka samu wasu malumma ana ba batun ta da jijiyan malam rayinka ne, kamar yadda nace maka can da rayina ne. Amma wannan bidiyon da ya circulate ba topic ne a dunkule na zo, ba topic ne dungun na zo na yi ta ba, a cikin tafsirin mu ne muka yi mashal halkai. Amma nayi dogon bayani na nuna inda yake zama bid'a ya zama haramci ya zama shirka, shi aka fidda wannan wurin duka, shi aka kawo inda nake zance a zara rubuto a shaba komai bane kaza da kaza, ya kawo wannan circulating wannan audio kamar yanda rikati tijaniya inda ba su yi wannan ba da ba tasho an yi wanga bayani ba. Don haka magana na duka kenan,
nan nake sai da zance na nan nake sai da magana na kamar yanda nace bazan su in ci ma ba bazan su in ja ku diwa ba oh Muhammad Oduru I can mix English but not today maybe inshallah the next time if I will come on my program inshallah I will be with you on every Wednesday on my special topic on Sauti Sunnah inshallah may Almighty Allah bless you guide you protect you all of you and may Allah bless us all isa karshe zamu gani gashi nan da ruwan zafaran da ruwan ya sunan shi sidr wanda yake zaka gan ganyen sidr a cikin da ya zamana ba daka shi nan ba isa ka ga ya saura inda an daka shi zaka gan ganyen sidr nan ka gan ganyen sidr a cikin to sidr shine wanda sometimes ana kan ana dakawa game da ruwan ana shan ana wanka da shi bayan an karanta haka ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wani ya tofa ya shafa ma al-Hasan da Husaini yana karanta wani tofa a hannu ya shafa al-Hasan da Husaini haka wannan shine sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda su bun ba suka fadi rahimahullah abinda su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka fadi Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawzi su Imam Albani su da sunan su dukkan su abinda suka fadi ijtihadi ne suka yi mu ba ijtihadi muke yin ba don lasna ahlan biha ba mu nan ma a cikin malumin ijtihadi la lasna ahlan biha don haka malumma ne sun yi ijtihadi don haka idan sun yi ijtihadi in asabu idan suka yi daidai falakum ajran suna da lada guda biyu wai na akhtahu idan ma kuskure ne suka yi wallahi lahum ajrun wahid amama Allah yawm al-qiyama amma yanzu zance tsakanin ni da kai zamu bi ko zamu aje ko mu kama manzon Allah what I'm saying finally is that this topic that is circulating on the Facebook about rubutu you know rubutu writing of the ayat the verses from the holy quran the verses of the holy quran and then drinking it or yeah drinking it and then giving it to your children or you yourself or for somebody who is attacked who was attacked by the jinns and the rest it is some scholars are saying it's forbidden in Islam and some scholars are saying it can even get to the point of shirk. Yes, it can get to the point of shirk because we've seen a lot who are writing the verses of the Holy Quran mixing with the blood of the menstruation, the blood of the menses of the women when they do the menses, and then sometimes mixing with the sperm of what? Sperm of the man, and then mix it with that rubtu or with that writing. Or the holy verses of the Holy Quran, and then write the verses of the Holy Quran with the blood of anything else. Subhanallah, where is all this coming from? That is why Saddali Zari'a, just to save people from falling into haram, from falling into shirk, then Imam Malik is saying, and some of the scholars are saying, so far as Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam did not do it, we should stop. Baba Isa kana tambayan limadha hadha talaub biddin Baba Isa kaji surun Allah kuma kakai wawanci don mu ba mu karban wawanci ka zage ni ya wahin limadha hadha talaub biddin na aje maka hujjoji ne da hadisai ni nace can da ina rayi ana ladhi qultu ana ma bumbaz wa ghayruhum wal an taraja'tu an hadhihi al fatwa wa kuntu ala fatwa imama albani ish ra'yaka ish balaka anta madha turid wallahi bayni wa baynaka amama allah yawm al qiyama mun sai sakani na da kai arantashin kiyama kan wannan kalman da yafto a bakin ka don ina programu nane batunka bai gano ni ba ban san ka ba amma wannan kalman da kai use da ni da kai mun sai gaban Allah a ran tashin kiyama ya yi muna hisabi akai sai ka ga mu Allah
abinda yazo kai min zagi kawai shikenan amma topic ne nake yin nake ga maka canda ina nan tare da malumman sunna ta bangare kaza yau na komo ina tare da malumman sunna ta bangare kaza wannan ba batun ka bane ba fatawa nai ba ni ba yi fatawa ba kuma ban kai yi fatawa kuma ban taba fatawa ba don haka zancen da ka furce yanzu ga kazana duniya duka ta gani Allah ya gani malaiku sun sheda sun gani da ni da kai mun hisabin shi a ran tashin kiyama eh mun hisabin shi a ran tashin kiyama la shakka don haka mun saba muna fadiwa kullu lokaci duk lokacin da ka zo da ka ji karatu ka bude zuciyanka sakani da Allah ka ji karatu ka kai wawanci eh ka kai wawanci ala la yajhalanna ahadun alaina fanaj'alu alayhi fawqa jahlil jahilin eh ka kai muna jahilci da wawanci don in kai wannan zamu yi maka wanda yafi naka amma abinda kai yanzu nan wannan kiyama ka sai gaban Allah kuma mu yi hisabi da kai gaban Allah kalman da ka use yanzu nan abinda ka zana taballaka sa'iral ayyam ma haramna ba mu haramta wani abu ba kuma ba wata dalilin da ya halalta anta labudda an tati bi dalil alladhi yuharrim hadha baba isa taballaka sa'iral ayyam kuma ni da kai mun sai gaban Allah a ran tashin kiyama don na gan kaman jahilci ne da wawanci kake tare da ku wannan kuma ba jahilci bane yasa nace wannan topic malumma ne kuma almajirai kuma kai ba kana cikin almajirai balle malumma Don haka abin da muke fadiwa shine karshen magana na. Na bara'ar da kaina baini wa bain Allah. Don haka ba fatawa nayi ba, fatawa ne na malumma. Can da muna tare da su muka rawo ta nan. Duk wanda kuma ya halatta shi ya kawo muna aya kwaya daya ko hadisi kwaya daya. Antumul ladhina tuhalliluna hadha. Antumul ladhina tuhalliluna hadha. Nanu ma haramna illa an naqula. Kad yakuna haram ولكنه بدعة ابتدعوه أنتم الذين ابتدبتم هذه بدعة ابتدعوها بعد الرسول صلى الله عليه وسلم بايما زو الله أكا بدعة تدعونا أكا ساموتا دون أكا إندي يا زمان حكا نني أبين دمك يفدي وشيني مون دمك تيكا من بحرامو بني مكاو دليلي مومن تيكا من be halatta ba daga annabi muhammad tunda dai manzo Allah bai yi ba ko imamu ahmad yayi imamu ahmad ba hujja bane don ba masumi bane ta haka abinda muke fadi wa shine har matakan muna fadi wa cewa imamu ahmad ya bai ganshi la ba'as ba imamu ahmad bai halatta shi ba inama dukkan maluman nan ba su halatta shi ba sarihan ba su halatta shi ba sun ce labas la haraj kalma labas kuma la haraj dan wana a Sheikh Anas Tawfik al-Bakri akumashi ya riga yayi wangazance a bisa kan radio Alpha Radio shakaran jiya don haka abin da muke fadi wa shine mu ba mu haramta ba ba mu halatta ba abin da muke fadi wa shine kan da kace kaman halali ne dalil bil aya wal hadis sarihan min alqur'ani was sunna amma kaka kawo ijtihadin malumma wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul lidhalika hadhihi fatwa bayna alulama wa nasakani malumma this is the verdict is a verdict between the ulama of sunna salaf salih which is not confirmed basu confirm ba it's not agreed between them basu agree sakani su ba basu agree ba don aka gaskiya da adalci shine arrujo ila al-asl akomo zuwa ga asali asali shine me muzo Allah ya karanta ne ya shafa muzo Allah ya karanta ne a ruwa don aka akoma zuwa ga asali abinda muka fadi kenan menene kuskuren mu da kazo kana sine muna cewa muna haramta abinda Allah ya halalta idza kana Allah yuhallil fa aina daliluka anta ايها الاستاذ ايها العالم ايها الطالب العلم ina dalilinka in ka ce annabi ya halalta ko Allah ya halalta
ko maluma suka halalta don aka abinda nake fadiwa ana la uhaddiduka la uhaddiduka abadan walakin aqul kalimatu alladhi istamaltahu ma arifuka walam araka ma ra'aytuka wala arifuka ban sanka ko ina ba kalimatu alladhi istamaltahu alayya thumma qulta tabban laka wallahi sa'akif bayni wa baynaka amama allahi yawm alqiyama sayuhasibni allahu wa iyyaka ala hadhihi alkalima ya wahim hakadha qulta ya wahim satuhasib sa'uhasibuka amama allahi yawm alqiyama khalas intaha al'amr intaha alqadiyya ana la uhaddiduka la uhaddidu ahad walakin baba isa sa'uhasibuka amama allahi yawm alqiyama innaka zalamtani wattaqu da'wat almazlum khalas zalamtani bihadhihi alkalima ya wahim wallahi zalamtani kaci hakkina ka zalunce ni da wannan kalman da ka yusu mini ya wahim don aka nace nayi hisabi da kai gaban Allah a ran tashin kiyama ban yafe maka ba kuma ban yafe maka kuma ni da kai mun sai gaban Allah kiyama ya kare don aka ba ina threatin ka bane ba ina haddada ka bane amma ina ga maka ne ni da kai mun sai gaban Allah mu yi hisabi kan wannan kuma ka sani wannan kalma da ka cutar da ni yanzu nan ka yusu mini wannan word ka cutar da ni wallahi ka cuce ni annabi kuma ce wattaku da'watal mazlum ku ji tsoron addu'an wanda kuka cuce shi don haka ni da ke mun hisabi gaban Allah a ran tashin kiyama hayyaka ya nuhu nubun maryam wallahi tallahi ana min as-sabirin wa as'alu la nakuna min as-sabirin walakin wallahi adhani hadha ar-rajul baba isa adhani bihadhihi al-kalima ya wahim adhani bihadhihi al-kalima innahu fatwa bayna al-ulama minhum man afta bi jawaz dhalika wa minhum man afta bi yani bi adami jawaz yani minhum man afta bi annahu la bas wa kalimatu la bas kalimatun da'ifa la shakka annaha kalima da'ifa la bas la haraj wa laysa min al-ulama alladhina jawazuha والله لم يدلل ما لهم دليل ولو بآية واحد من الكتاب أو السنة أو حديث من السنة والله باسو دا دليل ودن سوكا جوزا سبون باز نصوران سن سوكا جوزا باسو دا دليل كو كو آيات ديا دقا قرآن كو حديث والله تالله بالله الذي أنه لا إله إلا هو باسو دا دليل حكا وين سوكا چه لا tarkuhu aula warruju'i ila al-asl huwa al-aula barin rubutun saddal liz-zari'a abisa kan ka'idan musulunci daga imam malik saddal liz-zari'a tarkuhu aula wa aslam barin rubutun azana barin shi mafi al-khairi kenan daga wa shine ka'idan musulunci in aka bar shi aime a koma ga asali tunda da dama asali akwai abin da ake yi don aka rubutu da zane zanen shi yazo ya boye asalin asalin shine gashi nan ana tofawa ko ana furawa ko kuwa asalin shine gashi nan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون هرزوا وسو آيات يعني ما أبند الله يسوى كامك أتوفى أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أركي نفسي وبسم الله أركيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أركيك والله يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هكا ذكرت آيوي آيوي ما تيسر لك من القرآن كشنو كشاف جكينك دو إند ديكاي أنونك ديكاي هذا ما ثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم كشاف جكينك كان يفعل ذلك للحسن وحسين جيكو كيسا حسن وحسين ينامسو ثم سأنا حديث ياتبتر إذا ونور متون ينامي تشيو كان جين تشيو أو النوري مزال صلى الله عليه وسلم يتشي شكدوك أنن دامنك يدك اليمنى أنن دامنك كدبيا والنوري نهكا كو كم متون كيمي تشيو كادوك أنن دامنك كدبيا كنكنك شكتي بسم الله سوءكو بسم الله بسم الله بسم الله bayan haka sannan ka kawo ga addu'a su bakwai sannan ka kawo ga addu'a su bakwai Allah sannan ka kawo ga addu'a su bakwai bismillah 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 su uku a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأها هكا حرسو بقوي وانا حديث ياتبت رقا أن محمد لوهكا وانا شيني زنجمو مكتش أقوم غا أسلي دون أكا أبين مكي فدي واكر شم مغانانا شيني وبنججن الله يا إسا أبين دا نفدي فتواني معلوم ماني nabi nan nabi nabi wannan na ce maka a'a idan wannan sun yi wannan fatawa wadanga kuma suka yi mu koma ga mai Allah da annabi ya ce don haka Allah ya shaida na isar da sako Allah ya shaida na isar da sako Allah ya shaida na isar da sako malaikun Allah su yi min shaida ni da kai bamu da komai a gaban Allah a ran tashin kiyama wallahu ala ma aqulu wakilun wa shahid ubangijin Allah shine na sallama lamarin duka na sa annun shi mu maluman da muka yi wannan fatawa muka gefen fatawan su albani muna rike da hujjar mu shine in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul haka ba daidai bane ba daidai bane ba daidai bane kai gaddama ko kai sabani in ka ce a'a su imamu ahmad sun ce su imamu wani sun ce shi su ka muna dalili daga qur'ani da hadisi ba ijtihadi ba ba ijtihadi ba don haka mun sani su ne maluman sunna na'am salafus salih na'am amma su ka muna ayan qur'ani da hadisi in aka ce salafus salih su ne sabon manzon Allah yana faru tun sabon manzon Allah don haka sabon manzon Allah ko kwa ya daya wani ya taba yi a'a don haka abinda muke fadi wa kenan nan nake sai da zance na don wani lokaci muna da wawaye wanda yake face to face da kai yayi kaddan ya mai magana yayi kaddan ya ma kalli huskanka amma ganin cewa yana ganka ne a bisa kan Facebook kawai kai sai zai yi maganan da ya ganda ma amma in ya ci kashi namiji ne in ya ci kashi namiji ne in ya ci kashi namiji ne a facing ka one on one yayi wannan magana da wannan rana ya san wa ya aifi uwanshi ko ubanshi zance sunna muke yin zancen addini manzon Allah muke yi kuma wannan addini amana ne wannan addini amana ne don haka wannan shine sakon da muka isar da ku wa sakon da muka isar da ku kenan sannan mun ba bisa kan Facebook kawai muke wa'azi ba Facebook ma ya zama dole ne muke shigowa wallahi summa tallahi kan da ka san ka isa malami ko ka isa almajiri shi ka zo one on one face to face da mu wannan rana zaka san kamar waye aife uwanka ko waye aife ubanka ka san ya akai karatu ba wawanci muke yin ba karatu mun doko shi ne daga zaurin annabi Muhammad don haka maluman da kuma suka doko karatun daga zaurin manzon Allah suke bisa kan wannan fatawa babu damuwa babu damuwa amma namu maganan da muka fadi su ka muna aya da hadisi ubangijin Allah ya biya bukatun mu Allah ya jikan lahirin magabatan mu Allah ya fi muna inda muka yi kuskure Allah daidaita mu
ubangijin Allah mun roke ka domin girman zatin nan naka. Allah mun roke ka domin girman zatin nan naka, ubangijin Allah ka gafarta muna, Allah ka yafe mana, Allah ka sa muna cikin masu dacewa. Ubangijin Allah mun roke ka don girman sarautanka, ubangijin Allah ka yi muna albarka inda muka kuskura, Allah ka yafe mana inda muka daidaita, Allah ka sa mizani, Allah ka hada mu da gaskiya, Allah ka sa mu gan gaskiya, mu bi gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Ina gan batiri na ya kusa karewa, don haka ina sanar da dukanku baki daya, insha Allah mun sake hadu a bisa kan sautin sunna ranan karatuna wannan yanzu insha Allah. Wa jazakumullahu anna wa anil islam khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baraka da karatu kamin mu. Allah ya tona asirin shi tun bai je koda ba. Allah ya tona asirin shi. Allah ya tona asirin baba Isa tun ba kai koda ba. Oh, ina ta ma almajiri ne. Ashe ba almajiri ma bai. Ya zo yayi wawanci ne kawai. Allahu akbar. Ni da shi muna da hisabi gaban Allah kiyama. Na'am. Yamu Asma yace wa in ta'fu wa tasfahu fa huwa khairul lakum. Na'am. Na'fu. Yani na'fu wa nasfa wa nusame liman, yani wanda ya kasance yani jahilan au yani la ya'rif ma yaqulu wa ma yadri amma hadha jaa faqat indahu shay fi qalbihi, yana da dama wani abu a cikin zuciya. Na'am. Okay, Imam Shafi Muhammad Musa, inshallah, I'll go and check your friend request, inshallah. I'll go and check your friend request, inshallah. So, ina son a shakata da karatu, inshallah. Don haka yanzu na gane. Abinda nake da shin gaida administrators ai kokarwan lokaci. Akwai wasu mutane suka shigo aka ga dazu su distract karatun su yi wawanci a dunga block su kawai shikenan. Okay. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya mun dace. Assalamu alaikum.